Abu na farko da za ka yi, za ka zo ka nemo application ɗinka na KineMaster kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga, abu na farko da za ka yi, za ka zo ka shiga nan inda aka sa create new ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. A nan za ka zaɓi nau'in bidiyon da kake so ka yi. Idan YouTube video ne, za ka zaɓi wannan na farkon. Idan TikTok video ne, za ka zaɓi wannan na biyu. Idan Instagram video ne, za ka zaɓi wannan na uku. Bayan ka zaɓa, sai ka zo ka danna nan create new ɗin nan. Zai kawo ka nan. A nan abin da za ka yi, ana so ka zaɓi bidiyon da za ka yi editing ne. Abin da za ka yi, za ka zo nan inda sai ka shiga kamar haka. Sai ka zo nan inda aka sa all ɗin nan, ka shiga kamar haka. Sai ka zo nan inda videos ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Sai ka je ka zaɓo bidiyon da kake so ka yi ma editing. Ni ga bidiyon da zan yi editing, sai ka danna kan shi haka. Bayan ka zaɓa, sai ka zo nan inda alamar cancel ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Abu mai muhimmanci da zan nuna muku shi ne yanda za ka ƙilla bidiyo, yanda za ka ƙara ma bidiyo haske ya hito da kyau, yanda za ka yi exporting ɗin shi, da yanda za ka yi abubuwa dai masu muhimmanci waɗanda da yawa mutane su ne suke buƙata wajen yin editing. Yanzu abin da za ka yi shi ne, za ka jawo daidai nan, misali a ce kana so ka yanke bidiyon ne, ka yanke wani part da ba ka buƙata. Za ka jawo shi daidai inda kake buƙata, inda alamar jan layin nan, sai kawai ka danna alamar cut ɗin nan. To ka ga maybe a ce wannan gajeren shi ne ba ka so, kawai za ka danna kan shi ne, sai ka danna delete. A ce daga tsakiya ma akwai wani part wanda ba ka so, kawai za ka zo ka danna kan shi ne haka, sai ka danna alamar cut ga ta nan. Da zaran ka danna alamar cut, sai ka zo daga wani gefen da ba ka so kuma, sai ka ƙara danna alamar cut. Idan wannan na tsakiyan ne matsalanka, kawai za ka danna kan shi ne haka. Ga shi nan, sai ka danna delete. Ga shi nan ya cire. Ka ga nan ma, ga shi nan, kawai dannawa za ka yi, sai ka ƙara yankewa, sai ka danna alamar delete. To misali a ce yanzu muna so ne mu saka ma bidiyon mu haske, ko kuma mu saka mai wasu abubuwa dai da muke buƙata. Kafin ka yayyanka shi, za ka iya saka duk waɗannan abubuwan. Abin da za ka yi, kawai za ka zo, misali a ce kana so ka saka volume ne, bidiyon baya da volume sosai, za ka danna akan wannan volume ɗin. Da zaran ka danna, sai ka ƙara sautin yanda kake buƙata. Bayan ka ƙara sauti, a ce kana buƙatan ka saka rubutu ne a cikin wannan bidiyon, ga text nan, shi ne kawai za ka danna. Bayan ka danna, za ka zo ka rubuta abin da kake buƙatan ka rubuta misali. Bayan ka rubuta abin da kake so, ga alamar colour nan, sai ka shiga ka zaɓi kalar rubutun da kake buƙata. Bayan ka zaɓa, sai ka zo nan inda font, domin ka zaɓi nau'in rubutun da kake buƙatan ka saka, sai ka zaɓa. Bayan ka saka, sai ka danna wannan alamar cancel ɗin. Ga shi nan bidiyon ka ya hau. Ga ya nan rubutun ka ya hau. Rubutun za ka iya ƙara mai girma, kuma za ka iya rage mai girma, kamar dai yanda aka saba yi cikin kowane editor. Bayan ka saka rubutun ka saita, to maybe a ce muna so mu saka voice ne, mu saka maganar mu a cikin wannan bidiyo. Za ka iya zuwa nan inda record ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, za ka zo nan inda alamar record ɗin nan, sai ka danna. Za ka yi duk maganan da kake so ka yi cikin wannan bidiyon, bayan ka gama, sai ka danna stop ɗin nan. Ga shi nan bidiyon, ga shi nan sautin da ka sa ya yi. Abin da za ka yi, kawai za ka shiga, za ka danna kan shi ne haka. Ga volume nan, sai ka ƙara volume idan kana da buƙata. Ga nau'ukan muryoyi nan, inda EQ ɗin nan da reverb ɗin nan, duk za ka iya shiga, sai ka saita irin sautin da kake so. Ga wani wuri ne inda
Ga wani wuri ne inda aka sa noise remover, da zaran ka danna shi zai kai ka inda za ka cire noise, amma sai ka buɗe data. Bayan ka gama setting muryar da kake so ka yi, za ka zo nan, misali a ce akwai hoton da kake so ka ɗauka cikin bidiyon, ga wani wuri ne inda screen capture ɗin nan, za ka danna kan shi ne, da zaran ka danna ga wani wuri ne inda aka rubuta capture and save, za ka danna kan shi. Ga shi nan yanzu ya ɗauki hoton da ya yi mana capture hoton da muke buƙata. OK, misali a ce kana so ka saka waƙa ne a cikin bidiyon, abin da za ka yi kawai za ka zo nan inda audio ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, za ka zo nan inda aka saka my files ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Ga nan duk waƙoƙin da suke cikin bidiyon cikin wayanka ga su nan gurin. Nan folder ne da ke cikin wayanka, za ka zo ka zaɓi folder da sautin da kake buƙata yake, kawai sai ka zo ka zaɓe shi, ka zaɓi sautin da kake buƙata, sai ka danna wannan plus icon ɗin. Ga shi nan sautin ya hau. Kamar irin saboda kada ya danne maganan da kake yi, abin da za ka yi kawai bayan ka saka sautin, ka saka music ɗin da kake buƙata, za ka danna kan music ɗin ne, sai ka zo ga inda aka rubuta volume nan, sai ka shiga, sai ka rage volume ɗin yanda kake buƙata, yanda ba zai danne sautin da ka riga kai ka sa ba. Yanzu abin da za ka yi shi ne, misali a ce ka gama editing ɗinka. OK, bari in nuna muku abu na ƙarshe. Misali a ce nan layer ɗin nan, kana so ka saka wani bidiyo a cikin wannan bidiyon, abin da za ka yi kawai, ko ka saka wani hoto haka, za ka danna wannan layer ɗin, sai ka zo ka zaɓi hoton da kake buƙata ka saka. Abin da za ka yi, misali a ce ga wani hoto nan, kawai sai ka ɗauko shi. Ga wani hoto nan, sai shi hoton bayan ka ɗauko shi, za ka iya jan shi duk inda kake so ka ja shi, daga inda kake so ya nuna, kamar yadda aka saba yi dai cikin sauran editors. Bayan ka ja hoto, sai ka danna alamar cancel, ga shi nan ya hau yanda muke buƙata. Sannan za ka iya rage mai girma ko ka ƙara mai girma, ya danganta daga yanda kake buƙatan shi. Abin da za ka yi kawai, za ka jawo shi daidai inda kake buƙata ka ajiye shi. Ga shi nan ka ajiye shi. Abu na gaba da za ka yi, bayan a ce misali ka gama editing ɗinka gaba ɗaya, abin da za ka yi kawai, za ka zo nan inda alamar ja ɗin nan ta upload, za ka danna kanta haka. A nan za ka zaɓi wannan na saman, shi ne babban quality wanda ake buƙata, wanda ya fi dai kowanne, sai ka zo ka zaɓi wannan 60 ɗin. Waɗannan su ne masu manya. Idan ka zaɓi wannan na ƙasan, shi ma normal ne, yana da high quality. Abu mai muhimmanci da ya kamata ka sani, wannan alamar line ba sai ka jawo shi ya kai ƙarshe ba, sannan idan ka yi ƙasa da shi gaba ɗaya, zai rage quality bidiyon ka. Idan ka ja shi can ƙarshe ya zo height gaba ɗaya, zai sa bidiyon ka ya yi nauyi sosai. Abin da ya kamata kawai, za ka zo nan tsaka-tsaki ɗin nan, sai ka tsaya daidai nan, sai ka bar shi haka. Bayan ka bar shi haka, za ka zo ka danna alamar save ɗin nan. Ga shi nan bayan ka danna save, bidiyon ka zai yi saving cikin sauƙi yanda kake buƙata. Bayan ya gama saving, zai shiga cikin gallery ɗin wayanka. Za ka iya ɗaukan shi ka ɗora shi, ka yi upload ɗin shi a kan kowane application, a kan kowane platform kake buƙata. Bari in yi maka playing ɗin bidiyon domin ka ga abin da muka yi editing. Sai ka zaɓi player.
Gashi nan mun zaɓi player mun yi abin da muke buƙata. Yanzu ka riga ka gama editing ɗinka, kawai za ka je ka ɗora shi ne akan platform ɗin da kake so ka ɗora shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana alamar like, sannan idan kuna so ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu za ku iya ku danna mana alamar subscribe. Sannan idan kuna da buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani za ku iya yi mana tambaya a comment section. Za mu duba idan mun ga ya dace mu yi muku bidiyo a kai, za mu yi muku bidiyo a kai. Ni ne naku Musab, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.